wallahi ka sun ka a oga ina ga ma gidan nan fa mai gidan yana da musifa wawa kai ina ruwan yana da musifa ya fi ni musiba ne gidan nan yana da musifa ne ina ruwanka da musiba sai ya fi ni musiba gidan nan kamar a jimin wannan abin da Allah ina ruwanka da musiba sai ya fi ni musiba ne nawa yake biya kudin wuta in ba sun ka ba wallahi ya wawa ya ku oga musiba shi na banza da wafi kai oga bari na duba mutum kafin nan karka dan ba ya kamata mu duba shi ne wani ni da kan nuna tsoro ne ya ku dan ka fara mu wannan wutan yana da shine kawo wutan na Maiduguri nan gaba da bari sun kashi to karka da ka wani rike mu pepa da bayro nan bari ina hauka rika na to oga ka sa KYC 2 oga Jesus ni kan playa yanzu fara aikin nan wai ina ka shiga ne ka sun ka wallahi ka sun ka sun ka sun ka